idan ana neman aikin da Allah ya fi so ka yi, shi Allah ya fi so, ya ce to sanya farin ciki a zuciyar wani musulmi. Au takshifa anhu kurba, annabi ya ce ko kuma ka yaye mishi wani bakin ciki, yana cikin wani damuwa, sanadiyarka yanzu ya samu walwala. Au taqdiya anhu daina, annabi ya ce ko ka biya mishi bashi, wani bashi da ya dame shi ya hana shi sakat a rayuwa, ka je ka biya bashi ko ka bashi ya biya bashi. Au tadru da anhu ju'an, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Yau wannan abin ya faru dube wuce kwana 4 ko 5 ba, muna tare da su malam Bilyaminu, wani bawan Allah ya ba da kyautan shinkafa mudu 7 ma wani mutum, mudu 7. Muna tsaye a gun mudu 7, wallahi mutumin sai ya fashe da kuka, ya ciro buhunsa a aljihu ya ce malam kaga buhun nan, wallahi yanzu na fito gidana ba abinci, ce wallahi ban san inda zan je na nema ba. Ya fara addu'a ma wadda ya bashin, yana zub da hawaye. To kaga wannan aikin, wannan abin da ya yi yana daga cikin mafi soyuwan abin da zai samu kusanci a gun Allah da shi. Au tadru da anhujua, annabi ya ce ko ka kore yunwa daga gare shi. Wani an amshi ma'a akil lifi hajatin, annabi ya ce ni fa in tafi da wani dan uwana musulmi zuwa ga wata bukatarsa, zai je girbin gonansa ne. Wali an amshi ma'a akil lifi hajatin, zai je wata bukata ce, na tafi tare da shi na taimaka mishi. Annabi ya ce ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, annabi ya ce ya fi soyuwa a gona akan na zauna a masallaci na yi itikafin wata guda. Taimako yana daga cikin ayyukan da Allah ya fi so a cikin mutane. Yana daga cikin mutanen da Allah ya fi so shine waɗanda suke taimakawa mutane. In aiki za ka yi, aiki yana daga cikin ayyuka da Allah ya fi so. Annabi ya ce shigar da farin ciki ma ɗan uwanka musulmi, sururun tudkilhu ala muslim,